إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah maɗaukaki wanda ake kira da Agga Islamic Center wanda yau muke 14 ga watan ko 16 ga watan 4 shekara 1443 hijira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo daidai da 21 ga watan 11 shekara 2021 miladiyar annabi Isa alaihi salam. Yau lahadi rana ne da muke karatun wannan littafi na hikbatun min at-tarikh na Uthman Muhammad Khamis wanda satin da ya gabata ko kuma darasin da ya gabata muna cikin kalifancin sayyidina Uthman mun karanta mabahathu thani shine Uthman bin Affan fi sutur har inda muka tike da yadda kalifancin sayyidina Uthman ya samu buɗi aka buɗe garuruwa musulunci ya kai ciki wurare daban-daban har tsawon shekaru 10 a ƙarƙashin kalifanci na sayyidina Uthman ba abin da ake banda buɗe futuhat buɗe garuruwa musulunci yana ta shiga wayannan wurare so ba abin da za mu tashi yau a kayinsa insha Allah shine ahammul ahadathi fi khilafati Uthman muhimman ababen da suka faru a ƙarƙashin kalifancin Uthman bin Affan radiyallahu an. Yana daga cikin muhimman ababen da suka faru a ƙarƙashin kalifancin Uthman yace laqad kana ahadu Uthmana mali'an bil futuhati, hakika ya kasance a zamanin sayyidina Uthman zamanin ya cika ne da buɗe garuruwa kai musulunci wurare daban-daban. wastamarrat limuddati 10 awamin, wanda wannan bude garuruwan ya ci gaba ya dinga yaduwa har tsawon shekaru 10. In an gama da nan za a tsallaka zuwa nan. manzala sallama ya yi da'awa an yi futuhat a lokacin shi sai na abubakar ne ya zo ya dora daga inda ne sallama ya tsaya aka samu shi ma futuhat. Umar ya zo ya dora, to Uthman shi da ya zo nasa an bude garuruwa masu yawan gaske saboda tsawon shekara 10 ana zaune lafiya, musulunci yana da ƙarfi da izza, al'umma kansu yana haɗe, ba abin da ake sai da'awa da koyarwa.
yace wa kanat min ajalli sanawat, wayannan shekaru goma suna daga cikin shekaru manya-manya a tarihin musulunci, suna daga cikin shekaru masu ɗaukaka a tarihin musulunci. yace wa tamma khilala hadhihi sanawati nashru bisati ad-dawlati al-islamiyya, yace a ƙarƙashin wayannan shekarun ne daular musulunci ya cika wajen faɗaɗa ya kai ko ina. Daula ce ta musulunci take ta wanzuwa kawai. yace fa fiha ghaza muawiyatu qubrus, yace a ƙarƙashin wannan shekarun ne kalifanci na Uthman, Muawiya ya yaƙi Qubrus. A ƙarƙashin wannan ne, wanda garuruwa ne da suke tsallaken teku, ana kiransu mawara an-nahar, garuruwan da suke mawara an-nahar. A lokacin sauran sahabbai ba a shiga wayannan yankin ba kwata-kwata, a lokacin Uthman aka shiga wannan yankin. yace Muawiya shi ya jagoranci tawaga suka shiga wannan wuri. wa kana Umaru qali mana al-ghazwa an tariq al-bahri wa adina Uthman bihi. yace shi sayyidina Umar a lokacin shi ya hana tafi garuruwan da suke kan teku, amma sayyidina Uthman sai ya bada dama, ya bada izini cewa a shiga wayannan wurare. Muawiya tun a lokacin sayyidina Umar ya rubuta, ya turo wa Umar cewa ya gama da duka yanki ko yankuna da aka bashi, yanzu kuma abin da yake gani shine a tsallaka teku saboda su ma aka yi musu da'awa. Umar Allah ya kara mishi yadda ya rubuta wa Muawiya, ya ce kada ka fara, ba za ka ɗauki musulmai ka hau da su kan ruwa ba su saba hawa ba, so da haka karkai. Muawiya sai ya haƙura. Bayan watanni 6 ya sake rubuto takarda ya turo wa Umar, ya ce kusan fa ba inda ya rage yanzu, wayancan tsallaken wuraren su ne ya kamata su ma shigar da musulunci wurin. sai na Umar ya ce na ce karka sake maganan tsallaka teku, babu, musulmai ba su san abin da ya shafi harkar shiga ruwa ba, so da haka karka tafi da su zuwa wannan wuri. aka sake daukan tsawon lokaci, Muawiya bai hakura bai sake rubuta wa Umar, sai Umar ya rubuta mishi ya ce ya dawo gida. sai ya dawo ya ce to ba wai na sauke ka bane, a'a ina son in ja maka kunne ne, kar ka sake magana tsallaken teku. Daga yau in ka sake ce min za a tafi tsallaken teku, to Muawiya sai ya hakura. so bayan Umar, Uthman ya hau kalifanci, saboda shi daman Umar a kalifancinsa akwai shugabanci, akwai takatsantsan, bi ma'ana yakan sa wa kowa limit, ba za ka tsallaka ba kaman yadda suka yi a kalifanci Abubakar ba. in sai na Abubakar ya tura ka, zai ce ka je, in ka gama da wurin in akwai abun da kaga ya dace ka yi. Umar kuma zai ce kar ka ƙara ko taku ɗaya sai da izinin shugabanci, sai ka nemi izini, sai ka rubuto ka nemi izini. so don haka Uthman da ya zo, shi ma Muawiya sai ya rubuto mishi, ya ce yana neman izini a bashi dama zai tafi zuwa Qubrus. Uthman ya ce zai shawara da sahabbai, ya tattauna da su, ya ce to Muawiya ya rubuto musu dubarbaru da zai yi amfani da su da hanyoyi da yadda zai yi da'awa a wannan wuri. Muawiya ya zana plan nashi ya turo wa Sayyidina Uthman, suka duba. Sayyidina Uthman ya ce to ya ba da dama, amma akwai sharaɗi, in za ka tafi dukkan wani sojan da zai tafi ya tafi a ganin damansa, kada a ɗauki sojan musulmi a bisa dole, wanda ya ce ba zai je ba a bar shi, wanda ya ce zai je a tafi da shi. ya ce kuma tun da kai ka ce kana ganin babu haɗari a cikin hakan, to za ka tafi da iyalanka. Sharaɗi kenan, za ka tafi da iyalanka don ka tabbatar wa sojoji cewa babu matsala. Ka san ɗan adam ba zai iya shiga wani waje, amma in ya san akwai haɗari ba zai kai iyalan shi ba ko. so don haka ya ce za ka tafi da su. Muawiya ya ce ya yadda, so sai aka ba shi dama. shi ne yake cewa wa adina Uthmanu bihi, Usman sai ya ba shi izini cewa a tafi zuwa wannan wuri. ya ce wa futihat Azerbaijan, da Muawiya ya tsallaka a nan ne ya je buɗe garin Azerbaijan wa Irminiya wa Kabul wa Sijistan, duk wayannan wurare Muawiya shine ya buɗe su a wannan tsallake. ya ce wa ghairuha kathirun, da ma wasu garuruwa masu yawa a wayancan bangarora duka Muawiya ya je ya buɗe su.
wa fi khilafatihi kanat al-ghazwatu al-azimatu, yace kuma a karkashin kalifancin Uthman bin Affan aka samu wani yaki da aka yi mai girma ana kiransa zatu sawari kamar yadda zai kawo muna shi a takaice a nan gaba. yace wa akbaru tawassu'in lil islam fi ahadi al-khilafati ar-rashidati kanat fi ahadi Uthman bin Affan radiyallahu an. yace kai mafi girman fadada da musulunci ya samu shine a zamanin kalifanci khilafa ar-rashida. khilafa rashida shi ita ce khilafatun nubuwa, kalifancin annabta, saboda shugabanci yana da iyaka a bayan manzo Allah sallama wanda ake kiransa khilafatun rashida ko kuma khilafatun nubuwa, kalifanci na annabta. manzo Allah sallama ya sa mishi iyaka, yace shekara 30 ne bayan shi. duk wanda zai yi mulki a bayansa shekara 30 to khalifa ne na manzon Allah ko khalifan manzo Allah ne sallama. bayan shekaru 30 kuma sai da ya zamanto shugaban musulmai. so don haka a ƙarƙashin wannan shekaru aka samu waɗannan manya-manyan sahabbai guda 4, Abubakar, Umar, Uthman da Ali. watanni 6 ne bai cika a ciki ba wanda Al-Hassan jika manzala sallama dan Ali shi ya cika wayannan watanni 6. so amma dalilin da yasa ba a kirga Al-Hassan ko wasu ba su a kirga Al-Hassan cikin wayannan khalifofi shiryayyu saboda shi lokacin da ya hau ba duka musulmai bane suka masa mubaya'a, ba duka bane, wasu sun yi mubaya'a sai shi kuma ya zo ya janye da kanshi ya ba da mulkin zuwa ma wani. so don haka shi yasa ba a kirgana shi. sannan kuma shugabanci yana tabbata ne da mubaya'a na mafi yawan musulmai. so yace don haka mafi girman fadada da musulunci ya samu shine a cikin lokacin Uthman, a cikin wayannan karkashin khilafa ar-rashida, to a lokacin Uthman ya fi fadada. yace faqad qama Uthman bi tawsi'atil masjidin nabawi wal masjidil haram. sannan zamu zo mu ji yadda Uthman shine ya fara tsayuwa wajen fadada masjidun nabawi, masallacin annabi sallama. Uthman shi ya fara fadada shi, wanda za mu ji a farkon karo ma tun manzo Allah yana raye Uthman yana daga cikin wanda ya sayi fili aka bude wannan wuri din. sannan kuma shine a lokacin kalifancinsa ya sake dinga sayan gidajen mutane da filayensu ana fadada wannan wal masjidil harami. haka Uthman shine ya fara bude masallaci na Makka, masallaci mai alfarma. so wannan yana daga cikin duk ababen da suka faru. abu na gaba yace ghazu ifriqiya sana 27, sai kuma yakin Afirka, bi ma'ana shigo da musulunci zuwa kasashen Afirka a shekara ta 27 bayan hijiran manzo Allah sallama. wannan shi ma ya faru ne a karkashin Uthman. musulunci bai fara shigowa yankin Afirka ba sai lokacin Uthman bin Affan, Allah ya kara mishi yadda. ga yadda aka shigo da musulunci a wayannan yankuna. yace amara Uthman radiyallahu anhu Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh an yaghzuwa bilad Ifriqiya fa idha iftataha Allah alayhi falahu khumsul khumsi min al-ghanimati naflan. Uthman, Allah ya kara mishi yadda, ya umurci Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh, ɗaya ne cikin sahabban manzo Allah sallama. duk da farko ya zo ya musulunta wajen manzo Allah sallama, Abdullah bin Abi Sarh, daga baya kuma sai ya zo ya yi ridda, ya gamu da jarabawa, har ma ya zo ya waɗansu abubuwa a Makka wanda manzo Allah sallama ya fusata sosai. ranar da aka yi fatahu Makka, annabi sallama aka yafe ma kowa, aka ba ma kowa yanci, freedom, amma manzo Allah sallama yake cewa banda waɗansu mutane ya kirga su, daga ciki akwai Hindu, akwai wannan Abdullahi ibn Abi Sarh, akwai ibn Khatal. annabi sallama yake cewa ko da uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba, yace ko kashe su ko da sun ji sun makale a jikin sitiran Ka'aba, Abdullahi ibn Abi Sarh sai ya buya. dan uwan sayyidina Uthman ne, ba dan uwa na jini ba, dan uwa na rada'a. an shayar da su, wacce ta shayar da shi ta shayar da
Uthman, saboda mun san lokacin larabawa akan ɗauki yaro musamman daga cikin garuruwa a kai sa ƙauye saboda a shayar da shi, saboda kuma ya tashi da al'adun yaren shi da sauransu. To Uthman wacce ta shayar da shi ta shayar da Abdullahi bin Abi Sarh, don haka sai ya nemi Uthman ya boye shi, sai na Uthman sai ya boye shi. Bayan wani lokaci sai na Usman ya taho da shi zai musulunta, ya zo da shi wajen manzo Allah sallama. Abdullahi bin Abi Sarh ya zo shi ya mika hannu yana neman manzo Allah ya masa mubaya, annabi ya kyale shi. Ya sake karo na biyu, manzo Allah ya kyale shi. Yayi karo na uku, annabi ya kyale shi. Uthman yake cewa ya manzo Allah ya zo ne ya musulunta, sai manzo Allah ya mika mishi hannu ya masa mubaya'a ya kuma bashi musulunci. Bayan sun fita sai annabi sallama ya karanta fadin Allah yake cewa alaysa minkum rajulun rashid, bai ba da a cikin ku ba za a samu wani rajulun rashid, yana kaman nuni zuwa ga cewa me yasa ba ku ɗauki mataki lokacin da na kawar da kai ba akan sabe musulunta ba. Mughiratu bin Shuba ya ce ya manzon Allah, ai da ka yi mini nuni ko da ido ne, ya ce da na fille kansa. Manzon Allah ya ce ai mu ba ma kashe mutum da yaudara, in hukuncin kisa ne akan mutum za a gaya mishi, amma da yaudara a yi ishara ko wani abu, manzon Allah ya ce masa ba a yin haka. So yanzu kuma ya riga ya musulunta, shikenan ya zama ɗaya da sauran musulmai. Mun karanta a baya, in musulunci in ka riga ka shiga shikenan, duk abin da kai a baya ba a duba girman ɓanna ɗin, ba a duba girman ɓanna ɗin, shikenan musulunci ya rushe dukkan abin da yake baya. Allah maɗaukakin sarki ya fi. Don haka Abdullahi bin Abi Sarh ya zamanto ɗaya daga cikin waɗanda suke masu kyautatawa, masu gwagwarmaya, masu tawadu, kaskantar da kai, masu gwagwarmaya wajen daga addinin musulunci. Kamar yadda za mu samu ababe da za su faru a baya, yana daga cikin masu sulhu da yawa. So a lokacin Uthman sai ya zaɓe shi cikin wanda zai tura sa zuwa Afirka, tare da akwai Uqbatu bin Nafi', wanda tarihi ya nuna Uqba shi ya iso har garin Maiduguri ko Borno. So Abdullahi bin Abi Sarh sai aka bashi shine komanda a wannan waje, aka tura sa zuwa wayannan bangarora. Sannan kuma sayyidina Uthman yake cewa idan har Allah ya baka nasara ka bude wayannan wurare, idan aka samu ganima kana da khumusul khumus. Akwai abinda ake, idan aka samu ganima khumusi 1/5 kenan na abinda aka samu, ana ɗauka sai a tura wa gwamnatin musulunci, kashi 4 sai a raba wa sojojin da suka fita jihadi, sojojin da suka yi wannan yaƙi. To shine Uthman yake gaya mishi cewa a cikin kashi 1 da za a turo, za a sake kasa shi kashi 5 sai a baiwa Abdullahi bin Abi Sarh, kaman ƙari kenan bayan kashi 4 da suka raba na sojoji, tunda shi ma yana cikin wayannan sojoji, shine komanda. Wannan yana nuna shajja'a mutum ko da a wajen aiki ne na alkhairi, ana shajja'awa. Annabi sallallahu alaihi akwai hadisi da yawa ya shajja'a sahabbansa a wuraren jihadi akan wannan. So dan haka yace yana da wannan khumusul khums. Fasara ilaiha fi 10,000. Abdullahi bin Abi Sarh sai ya wuce ya tafi da sojoji guda 12,000 zuwa yankin Afirka. Faftataha sahalaha wa jabalaha, sai Allah madaukakin sarki ya ba su buɗi, suka buɗe garuruwan ta gefen da yake gangaren shiga garin da kuma gefen da yake duwatsu tudu na shiga garin. Wa dakhala ahluha fil islam, mutanen wayannan garuruwa suka shiga musulunci. Wa akhadha Abdullah ibn Sa'd khumus al-khumus. Abdullah ibn Sa'd shine ibn Abi Sarh, sai ya dauki khumusul khumus, kamar yadda bi ma'ana bayan an raba 5, ɗayan da za a tura aka raba 5, ya dauki ɗaya ya tura da sauran kashi 4 min al-ganimati. Yace wa ba'atha bi 4 akhmasihi, ya dauki kashi 4 ya aika ila Uthman, zuwa ga Uthman. Wa qassama 4 akhmasin, ɗayan kashi 4 kuma na farko da aka raba, ya raba shi bainal jaishi, tsakanin sojojin da suka yi yaƙi. Fa asaba al-farisa 3,000, kowane mahayin doki, bi ma'ana wanda ya taho yakin da abin hawan shi, aka bashi 3,000 dinar ko kuma dirham, bai fada ba anan, kawai ya ce 3,000 an bashi 3,000. Ya ce alfun lahu, 1,000 nashi, wa alfani li farasihi, 2,000 kuma na dokin shi.
wanda baya da doki zai samu mai kenan, zai samu 1000, saboda doki in ka taho da shi akwai ɗawainiya, akwai ciyarwa. In aka baka 1000 aka ba wannan mara doki 1000, to kai mai doki ta dokinka ya cinye sama da 1000. So don haka sai aka yi adalcin wajen rabawa. In kana da doki yana da kaso biyu, mutum yana da kaso guda ɗaya. Ya ce wa asabar rajila alfun, wanda suka zo da kafa kuma kowansu ya samu 1000. So wayannan yana daga cikin ababen da Uthman bin Affan ya yi na buɗe wayannan garuruwa irin su Libya, Morocco, Murtaniya da waɗansu yanki. Ya ce waƙa'atu jarjira wal barbar ma'al muslimina, yaƙin da ya faru tsakanin wani sarki da ake kiransa jarjir tare da waɗansu ƙabilu da ake kiransu barbar a yankin wannan ɓangare na Afirka. Barbar ba bare bari ba fa, waɗansu yare ne suna nan a su Murtaniya da yawa da sauransu. So sun haɗa kai, wannan jarjir da waɗannan barbar suka haɗa kai tare da shi wannan sarki domin yakan musulmai. Wannan yakin da aka yi ana kiransa jaishul abadila saboda waɗansu manya-manyan sahabbai da suke cikin wannan yakin, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, wayannan Abdullahi wayanda suke jagorori zakwakurai a cikin sahabbai suna cikin wannan yaki. Yace lamma qasadal muslimuna wa hum 20,000 ifriqiya, lokacin da musulmai suka taho su 20,000 zuwa Afrika, suna jin suna da yawa. Wa alaihim Abdullahi bin Abi Sarh, komandan su shine Abdullahi bin Abi Sarh. Wa fi jaishihi Abdullahi bin Umar, a cikin rundunar shi akwai Abdullahi bin Umar wa Abdullahi bin Zubair da Abdullahi bin Zubair. Samada ilaihim malikul barbar, sai wannan malikul barbar, sarkin barbar sai ya fiskance su, shine jarjiru, fi 20,100,000, shi kuma yana tare da sojoji 120,000, su kuma suna da sojoji 20,000, nasa kuma 120. Ya ce wakila, wasu ma suka ce 200,000, sojojinsa sun kai 200,000, saboda kiyastawa ne, za a dubi adadin yawa. Wa'yanda suka san taro da yadda ake kiyasta adadin yawan taro suka ce za su kai 200,000. Falamma tara aljam'ani, lokacin da wa'yannan tawaga biyu suka haɗu da juna, amara jaishuhu fa ahatu bil muslimina halatan, jarjir sai ya umurci sojojinsa suka kewaye musulmai cikin wani yanayi na ban tsoro. Fa waqafa al muslimuna fi mawqifin lam yura ashna'a minhu, yace musulmai suka samu kansu a wani yanayi wanda yake ba su taɓa samun kansu a yanayi mai muni irin wannan ba. Wala akhwafa alaihim minhu, ba su taɓa samun kansu a wani yanayi na ban tsoro irin wannan lokaci ba. Qala Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Zubair yace fa nazartu fa idhal maliki jarjira min wara'i sufufi. Abdullahi bin Zubair daga baya aka turo su, saboda farko baya cikin tawaga, shi da Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Abi Sarh su suka taho. Lokacin da suka zo suka ga yawan adadin wayannan sojoji, sai suka rubuta wa Uthman cewa sojojin wayannan sun kai mutum 120 ko zuwa 200. sai na Uthman sai ya ce ba damuwa, zan turo muku da ƙari. Sai ya zaɓi wayannan manya-manyan sahabbai guda 4, sai ya tura su, kowane ɗaya a madadin mutum 1000 yake a cikinsu. Sai suka taho, ya sanya musu Abdullahi bin Zubair ya zamanto kwamandansu. Abdullahi bin Zubair babban sahabi ne, shine dan Zubairu bin al-Awwam, shine farkon ɗa jariri da aka haifa a Madina lokacin da aka yi hijira. Bayan hijira shine farkon wanda aka haifa a cikin musulmai a Madina. Ya tashi yana ƙwazo, makarancin alkur'ani ne, yana da ƙwazo cikin yara. Wata rana ya ja tawagan yara ya shiga cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu annabi da sahabbai suna zaune, ya ce mu ma mun zo ne domin mu maka mubaya'a. Manzo Allah ya miƙa mishi hannu, ya sa hannunsa cikin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
annabi ya ce akan me za ku mini mubaya? Ya ce mun ba da rayuwarmu da jininmu da duk abin da muka mallaka domin kai manzo Allah sallama. Annabi ya ce lallai ka tabbata dan mahaifinka. Annabi sallama ya gaya mishi haka. So yana daga cikin yara da suka taso a Madina suna kai kawo ka Annabi sallama, kamar yadda Anas muka karanta, Anas bin Malik yana yi wa annabi hidima. Shi ma wannan Abdullahi bin Zubair yana daga cikin wayanda suke wannan kai kawo. Wata rana Annabi sallama an mishi kaho sai ya ba Abdullahi bin Zubair, ya ce ka je ka zubar da jinin da yake cikin kaho din. Abdullahi bin Zubair ya zagaya ta baya, ya duba ko ina, ya ce ga ba zai iya zubar da jinin manzo Allah ba, sai ya daga kai sai ya shanya jinin. Ashe Salmanul Faris da zai wuce ya gan shi, sai ya zo ya tambayi manzo Allah sallama, yake cewa me kai ki Abdullahi bin Zubair? Ya ce an min kaho na bashi ya je ya zubar da jini. Ya ce to na rantse da Allah na gan shi ya shanya wannan jini. Manzo Allah ya ce a kira shi. Ya ce ya kai da jinin nan? Ya ce na duba ko ina, in na zubar akwai kuda akwai kaza sai na shanye. Manzo Allah ya ce lallai mutane sun shiga uku da kai, bi ma'ana in ka fiskanci jama'a ba za su iya da kai ba, saboda akwai jinin annabta a jikinka. Akwai jini na annabta a jikinka. So na haka wannan shine Abdullahi bin Zubair. Sai na Uthman sai ya tura su, sai suka bi baya. Lokacin da suka iso sai tarar da Abdullahi bin Abi Sarh ya buya, ya duba bai gan shi ba, kuma shine kwamandan farko da aka turo. Ya tambaya ina yake, aka ce ya buya. Ya shiga ya same shi, ya ce Abdullahi bin Abi Sarh me yake faruwa? Ya ce ai Jarjir ya ba da sanarwar cewa duk wanda ya zo mishi da kaina a cikin sojojin shi yana da dinari 100,000 kuma yana da wata ya kyakkyawa zai aurar mishi. Sai ya zama yanzu sojojin gaba ɗaya ni suke nema, ba su neman kowa, suna ƙoƙarin farauta na. Abdullahi bin Zubair yake cewa to kai kuma me zai hana ka ba da sanarwar cewa kai ma a sojojin musulmai duk wanda ya zo maka da kan Jarjir za ka ba shi dinari 1,000 kuma za ka aurar mishi da yar Jarjir ɗin? Me zai hana ka ba da sanarwar? Ya ce lallai fa haka za a yi. Abdullahi bin Abi Sarh ya ce duk wanda ya zo da kan, kamin a ankara labari ya dawo wajen Jarjir, aka ce an ba da sanarwar fa duk wanda ya zo da kanka. Yanzu duk musulmin da kaga kai yake nema, shi ma sai ya gudu ya buya. Shi ma sai ya gudu ya buya. So wayannan tawaga da suka iso akwai manya-manyan sahabbai a cikinsu kamar yadda muka karanta. Akwai Abdullahi bin Zubair. Ya ce bayan sun iso, Abdullahi bin Zubair sun yi haka, yake cewa fanazartu, sai na duba. Ya ba da shawara kuma an karbi shawaran. Yake cewa fanazartu, sai na duba ilal maliki Jarjir, na dubi maliki Jarjir min wara'i sufufi, na hango shi yana can, sojojinsa 120 yana can ƙarshen su, an tsare shi. Wa huwa rakibun ala birdaunin, yana haye akan wani doki na kasaita. Wa jariyatani tudhillanihi bi rishi tawis, yace waɗansu 'yan mata guda biyu sun mishi inuwa da gashin tawus saboda isa da kasaita. Yace fa dhahabtu ila Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, yace sai na taho wajen Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, shine kwamandan su. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi, bi ma'ana na roke shi an yaba athama'i man yahmi dhahari, nace ina son kadai ya bani wanda za su dinga ba da kariya a ta bayana. Ta gaba kan bai da matsala, saboda mun karanta ya sha jinin manzo Allah sallama, ba a fuskantar shi ta gaba, komi adadin mutane, komi yawan su ba za ka iya da shi ba. So don haka abin da yake tunani, bayan shi idan ya juya baya yana tafiya, watakila wasu su biyo shi ta baya, alhali yana fuskantar wayanda suke gaba. Ya ce ka turo wasu jarumai su tsaya suna kare min bayana kawai. Ya ce fa aqsid al malik, ni kuma zan tafi har sai na iso wajen sarki Jarjir. Fajahaza ma'i jama'atan min ash-shuja'ani, Abdullah ibn Abi Sarh nan da nan ya shirya wasu gwaraza, ya ce to za su bi bayanka. Qala fa amara bihim fahamau dhahari, yayi umurni su bi ni suna kare ni ta baya. Wa dhahabtu, yace wa dhahabtu, ni kuma na tafi hatta kharaqtu as-sufufa ilayhi, na dinga keta wannan sahu na wayannan sojoji 12,000, ina fiskantar su, ina shiga tsakankanin su. Wa hum yadhunnuna anni fi risalatin ila al-maliki, har suka yi tsammanin kai wannan dan sako ne, bi ma'ana inda yaki zai zo ba zai iya fiskantar mu da yawa hakan nan, sannan a ce kuma ya fiskanta, suka ce dan sako ne, an ba sa sako ne. Sai suka yi ta bude mishi hanya, yana tafiya wasu suna bin shi a baya, yana keta wayannan sojoji, ya nufi sarkin su. Yace falamma qtarabtu minhu ahassa minni sharra,
ya ce lokacin da na yi kusa da sarkin ya hango ni da ya dubi idona sai ya gane ina ɗauke da sharri sai ya gane cewa akwai matsala shi sarki Jarjir ɗin. Yake cewa fafarra sarki Jarjir lokacin da ya gansa sai ya gane cewa wannan ba ɗan sako ba ne, akwai abin da yake tafe da shi. Yana kururuwa cewa sojoji su tare shi, su kuma suna ji kamar yana cewa su buɗe mishi hanya, sai ana ƙara buɗe mishi hanya kawai yana ta ƙara shigowa. Ya ce fafarra ala birdaunihi, da ya ga lallai zai iso shi sai ya hau kan taguwansa kawai sai ya arce da gudu. Ya ce falahiktuhu fata'antuhu bi rumhi, sai na cimmo shi na soke shi da mashina. Wa dhafaftu alaihi bi saifi, sannan na sa takobi na fille mishi kai. Wa akhadtu ra'sahu, na daga kansa, fa nasabtuhu ala ra'asir rumhi, na dora akan mashina, akan kan mashinsa. Wa kabbartu, nayi kabbara. Falamma ra'a dhalika albarbaru faraku, lokacin da wayannan sojoji suka ga haka faraku duk sai suka tsorata, suka ce kai wannan akwai abin da ya taka, bi ma'ana shi kadai ya keta sojoji ya zo yayi wannan abun. Wa farru, kowa sai kama gudu. Yace kafiraril qata, kaman irin tsuntsaye, akwai su kananan tsuntsaye qata, in sun tashi suka fire zaka ji far kowa yayi hanyar shi. Yace to haka wurin ya zama, kowa yana gudu yana ta kanshi kawai. Wa atba'ahumul muslimuna, musulmai suka bi su, yaqtuluna wa ya'siruna fa ghanimu ghanaima jammatan. Yace suka bi aka kashe wasu, aka kama wasu a matsayin fursunonin yaƙi, aka samu ganima mai yawa. Wa amwalan kathiratan, da wasu dukiyoyi masu yawa. Wa sabiyan azima, da fursunonin yaƙi masu girma sosai. Yace wa dhalika bi baladin yuqalu lahu Subaytila, yace hakan ya faru ne a daidai wani gari da ake kiransa Subaytila. Ala yawmaini min al-Qayrawani, yace daga garin zuwa Qayrawani tafiyan kwana biyu ne. Fa kana hadha awwala mawqifin ishtuhira fihi amru Abdullah bin Zubair radiyallahu an. Yace anan ne farkon inda al'amarin Abdullah bin Zubair ya fara tashi, bi ma'ana aka fara sani shi, aka ce ai wani matashi ne, gashi abin da ya yi, sunan shi Abdullahi bin Zubair. Saboda Abdullahi bin Zubair bai taɓa jagorancin wata tawaga ba sai a wannan karon, sai dai mahaifin shi Zubairu bin al-Awwam yakan tafi da shi lokacin yana yaro, yakan bi tawaga ta runduna tare da shi lokacin yana yaro. So da wannan aka samu wannan nasara. Abu na gaba yake cewa shine zatu sawari, sai kuma yakin da aka yi wanda ake kiransa yakin asawari. A takaice zai kawo muna shi a shekara ta 31 bayan hijira na manzo Allah sallallahu alaihi, duka karkashin shugabancin Uthman bin Affan. Yace jama'a Qustantanin bin Hirqal ar-Ruma wa ma'ahum al-Barbaru, sai wani da ake kiransa Qustantin, shine dan sarki Hirqal, sarkin Rum, ɗansa sai ya je tara wayannan kabilu Barbar da waɗansu cikin Rumawa, ya jagorance su liqitali Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, saboda su je su ɗau fansa su yi yaƙi akan Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, wanda shine a baya kwamandan da ya jagoranci a kansu. So yanzu za su taho ne domin ɗaukan fansa. Yace wasaru ilal muslimina fi jam'in lam yura mithluhu, sai suka taho zuwa ga musulmai da wani irin adadi mai yawa a baya ba a ga irin shi ba. Wa qad kharaju fi 500 markabin, yace sun fita da ababen hawa 500. Wa qasadu Abdullahi bin Abi Sarh, suna neman Abdullahi bin Abi Sarh fi ashabihi bi biladil maghrib, suka tafi neman shi cikin sojojin shi, cikin mutanensa a can biladil maghrib, suna neman shi. Falamma tara al-jam'ani, lokacin da suka zo suka tadda shi, wayannan jama'a suka hadu da juna. Bata rumu yusallibuna wa bata almuslimuna yusalluna wa yaqra'una alquran. Da aka haɗu da juna, musulmai suka ga irin yawan da wayannan suka taho da shi, sai musulmai suka kwana suna sallah suna karatun alqur'ani saboda neman taimakon Allah, su kuma sai suka kwana suna neman tabarruki na cross nasu, suna neman tabarrukinsa. Kowa suka kwana ibada kenan, ana neman nasara wurin Allah. Falamma asbahu, da aka wayi gari, saffa Abdullahi bin Abi Sarhi ashabahu, Abdullahi bin Abi Sarh sai sanya mutanen shi cikin sahu yace sufufan fil marakibi, suka yi sahu kan ababen hawa.
wa amarahum bi dhikrillahi wa tilawatil qur'an, ya umurce su cewa su kama zikirin Allah da karatun alqur'ani, su kama ambaton Allah. Wasu suna subhanallah, wasu suna la haula wala quwwata illa billah, wasu suna la ilaha illallah, kowanne suna ta ambaton Allah. Qurra makaranta alqur'ani kuma suna ta zuba tilawa karatun alqur'ani. Ana samun taimakon Allah madaukakin sarki akan kowane al'amari na rayuwar duniya ko na lahira da zikirin Allah. Dukkan abin da ka sa a gaba a rayuwanka na duniya, in dai ka rike zikirin Allah to ba zai gagare ka ba. Haka kuma idan ma a lahira kake nema abun, shi ma zikiri ba zai gagare ka ba. Annabi Nuh ko da mutanensa suka kawo duk abin da suka zo kuka nema wurinsa, zai ce ku je ku ta zikirin Allah. fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ababe daban-daban na rayuwar duniya duka yace Allah zai baku a sakamakon yawan ambaton Allah, saboda shi yawan ambaton yana saita zuciya ta tafi kan abin da ya dace. Yana hana tsatsan zuciya, wanda tsatsan zuciya shi yake kautar da zuciya ta tafi zuwa cikin ɓanna. Yawan ambaton Allah sai ya kankare wannan tsatsa, zuciya sai ta dawo tana haske kamar yadda Allah ya halicce ta. Dama Allah ya halicci kowane zukata a farkon halitta tana haske yadda ka san zinariya, amma laifi zunubi sai yana sa ta tana baki, na wani har sai ya dawo ya fi gawayi baki, alhali da kaman zinariya yake. Manzo Allah ya ce dukkan wani abin haihuwa ana haihuwansa alal fitra fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Tsarin halittan Allah da yake halittan mutane akai, yana halittan su ne akan zuciyoyin su farare tas, kamar yadda yake cewa Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin, har zuwa karshen wayannan ayoyi. Malamai suka fassara da cewa zuciya ne na dan adam Allah yake buga misalin shi da irin haske da yake sanyawa a cikinsa, shine mishkat, taga, fiha misbah, wanda akwai fitila. Kirjin dan adam shine mishkat, al misbahu shine fitilan da Allah yake faɗa. Fitilan kuma yake cewa fi zujaja, tana cikin wani gilas, ka annaha kaukabun durriyun, kaman wani tauraro mai tsananin haske. So haka zuciyan dan adam yake. In ya samu wahayin Allah, bi ma'ana ya rike alqur'ani da hadisan manzo Allah, sai ya zama hasken ya karu. Shi yasa a karshe sai Allah ya ce nurun ala nurin, haske akan haske, ga hasken fitira ga kuma haske na wahayi na shari'a. So don haka kowane dan adam ana haifansa akan wannan fitira na haske, sai dai iya canza. So wannan yaƙi kamar yadda muka karanta, shi kuma wannan shi ya jagoranta dan wannan sarki na Hirakal, da suka taho bayan ganin juna musulmai suka kwana tilawa, zikiri da karatun alkur'ani, da washe gari za a haɗu da juna. Yace wa kanatir rihu ma'ar rumi wal barbar. Wasu ka fassara ar-rih cewa karfi, saboda karfi lokacin yana tare da rumawa da kuma wayannan kabilu barbar, suna da yawa, suna da tanadi. Summa sakanatir rih, amma saboda ambaton Allah, karatun alkur'ani, sai karfinsu ga baki ɗaya ya tafi. faƙala lahumul muslimuna, musulmai suka ce kuna da zaɓi, in shi itum alkital, in kun ga dama ku zaɓi a yi yaƙi, in kun ga dama ku zaɓi sulhu. Suka zaɓi yaƙi. thumma anzalallahu nasrahu alal muslimina, Allah ya saukar da nasaran shi kan musulmai. faharaba Qustantinu wa jaishuhu, wannan Qustantin ɗan sarkin Rum sai ya gudu tare da rundunarsa. wa qama Abdullahi bin Abi Sarh, Abdullahi bin Abi Sarh ya zauna a wannan gari, bi zati sawari, garin da ake cewa bi zati sawar, ayyaman, ya zauna tsawon kwanaki, babu wanda ya sake dawowa daga cikin su. thumma raja'a mansuran muzaffaran, sai kuma suka sake dawowa gida suna masu samun taimako daga Allah, sannan kuma suna masu rinjaye, sun yi rinjaye akan abokan gaban su. So wannan duka ya faru shi ma a karkashin khilafa na Uthman bin Affan, Allah ya kara mishi yadda. Abu na gaba da ya faru a ƙarƙashinsa akwai tausi'atul masjidin nabawi, buɗe masallacin annabi. Za mu karanta yaya ya buɗe masallacin annabi sallama. Sai kuma bina'u awwali usturin bahari, shine farkon wanda ya fara kirkiro da sojojin kan ruwa, sayyidina Uthman Navy shi ya fara kawo su. Aka yi jiragen ruwa ƙanana wanda wayannan sojojin suna zama akan ruwa, suna canjin duty. Uthman shi ya fara kawo wannan saboda kare yankuna na musulmai. Sai kuma jam'un nasi ala mushafin wahidin,
ya kuma hada mutane akan mushaf alqur'ani guda daya. Uthman shine yayi wannan abin. Me ake nufi da hada mutane akan mushaf daya? Mun sani tun a zamanin sayyidina Abubakar an tattara alqur'ani aka rubuta shi wuri guda ko a zamanin Abubakar shine tattarawa na farko. Da yana rubuce akan ababe daban-daban, wasu fata, wasu ganyayyaki, wasu ababe dai makamantan wayannan. Sai kuma sahabbai da suka haddace, akwai wanda kuma yana nan a zukatansu. So Abubakar ya sa aka tattara shi wuri guda. Ana da kwafi guda ɗaya wanda yake wurinsa. Bayan rasuwan shi ya dawo hannun Umar bin al-Khattab. Bayan rasuwan Umar bin al-Khattab, wannan kwafin sai Hafsa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yar Umar sai ta dauka ta boye wannan kwafi din. To yanzu kuma za mu ji a lokacin Uthman bin Affan sai aka sake hadawa na biyu. Me yasa aka sake masa wannan jam'i na biyu? Saboda yanzu mun karanta an bude kasashe da yawa har da Afirka wanda ba larabawa bane, kasashe daban-daban. Sannan kuma ana zuwa ana koyar da su alkur'ani, sai zamanto ana samun wasu suna karatu mabambanta juna. A bangaren wasu yankin wasu larabawan ma yadda suke furucin wasu abubuwa daban. Yanzu kamar Misrawa watakila za ka ji wasu su jimun za su kira saga. Mutum zai karanta inna ya ajuja wa ma'ajuja sai ce inna ya aguga wa ma'aguga. Sai aka samu karatu daban-daban ba yadda Annabi sallama ya koyar ba. Sannan kuma aka samu yadda manzo Allah sallama ya koyar da kirawoyi daban-daban, duka ya koyar da su. Wasu suna ma wasu inkarin wani, wasu sai su yi ma wasu inkarin wani abin da idan ka karanta kamar yadda aka ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wani qira'a fatathabbatu. To wani in an koya mishi da fatabayyanu, in ya ji wani ya karanta da fatathabbatu sai ya masa inkari saboda shi bai sani ba, kuma manzo Allah ya koyar da wannan. Haka dangane da giya da aka ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, a wani wuri aktharu min naf'ihima, wani sai yayi wa wani musu. Wanzur ila al-izami kaifa nunshizuha ko kaifa nunshiruha, shi ma wani in ya karanta nunshizu, in ya ji an ce nunshiru sai yayi musu. Duka kuma karatu ne guda ɗaya. Annabi sallama ya koyar da wayannan kowanne. To haka sai na Uthman da shawaran Uzaifatul Yaman ya ba sa shawara cewa to an samu kabilu daban-daban, ana karatu daban-daban, ana caccanza karatu. Yanzu ya kamata a hada a karanta. Wasu sun je sun rubuta abin da suka haddace da irin harsunan su ba yadda shari'a ya koyar ba. Sai na Uthman sai ya sa sahabbai suka haɗu domin tattara shi, aka rubuta shi, aka yi copies masu yawa. Wannan garin sai a aika musu wannan kwafi, sai a tura da malamin da zai je ya koyar da su. Wannan garin sai a tura musu nasu kwafi, sai a tura musu da malamin da zai je ya koyar da su, wanda yake sananne kwararre a cikin karatun alkur'ani. So wannan babban aiki da har yau ya iso kanmu, shi ma sayyidina Uthman shi ya kawo wannan aiki. Yace wa kallafa arba'atan, sayyidina Usman sai ya dora aikin hada Qur'anin akan mutane guda hudu. Aka karbo wannan kwafi da yake wurin Hafsa, aka yi amfani da shi, ga kuma hafizai makaranta alqur'ani huffaz wayanda suka san riwayoyi da kirawoyi. So yanzu za a hada alqur'ani. Yace daga cikin wayannan mutane hudu, thalathatan min quraishin, mutane uku daga Qurayshawa, wa wahidan min al-ansari, daya kuma daga cikin mutanen Madina. Ammal Qurashiyuna, Qurayshawan fahum sune Abdullah ibn Zubair, akwai Abdullah dan Zubair, wa Sa'id ibn al-As, da kuma Sa'id ibn al-As, wa Abdurrahman ibn al-Harith, da Abdurrahman ibn al-Harith. Wa ammal ansari, amman wannan mutumin Madina, fa huwa Zaid ibn Thabit, shine Zaidu, jarumi matashi makarancin alkur'ani cikin sabon manzo Allah sallama. So shi ma yana ciki. Yace walamma kutibatil masahifu al-uthmaniyya, lokacin da aka rubuta wayannan littafai alkur'ani aka kwafe shi ake kira mushaful uthmani. Yace ursilat ila al-bilad al-islamiyyah, sai aka aika shi zuwa garuruwan musulunci. Walam yaktafi Uthman bi irsaliha ila al-amsari, Uthman ba wai ya takaita wajen aika kwafis din kadai zuwa garuruwan bane, wahada hasu kadai, litakunal malja'a, saboda ya zama shine malja'a, madogaran musulmai, wal marji' shine kuma makoma, bi ma'ana abinda za a kafa dalili da shi. Yace ba shi kadai yayi ba, bal arsala ma'a kulli mushafin aliman, kowane kwafi an dora tare da malamin da zai koyar da ku, min ulama'il qira'ati, daga malaman qira'a, yu'allimul muslimina qur'ana, zai je yana koyar da musulman garin alqur'ani. Wafqa hadha almushaf, da wannan mushaf kwafi da aka basu.
wa ala muqtadahu, a bisa yadda aka rubuta shi, a bisa yadda tsarin koyarwansa yake, saboda kada kowa su je suna karantawa da tsarin harshen su. Yace fa amara zaid bin thabitin an yuqri bil madina, sai yasa zaid bin thabit ya zama shine malamin mutanen madina. Wa ba'atha abdullah bin sa'ib ila makkah, ya tura abdullah bin sa'ib zuwa makka. Wal mughira bin shihab da mughira dan shihab ila sham, shi kuma aka tura sa zuwa sham. Wa amir bin abdul qais ila al basra, ya tura amir zuwa basra. Wa aba abdurrahman as-sulami ila al kufa, ya tura abu abdurrahman as-sulami zuwa kufa. Wa taraka indahu fil madinati mushafan sadisan, kwafi na shida sai ya bar sa a wurinsa a nan fada na shugaban kasa. Wa huwa alladhi yusamma bil mushafil imami, shine ake kiransa kwafi na shugaba. Mushafil imam shine wanda ake kiransa kwafi na shugaba. So wannan aiki Uthman bin Affan shi ya tsayu da kansa, tare da qurra makaranta alqur'ani, tare da kwafi da Abubakar ya bari. Shi kuma Abubakar kwafin da yake wurinsa kwafi ne wanda aka tattaro a rubuce tun lokacin manzo Allah sallama, aka hada shi wuri guda. Dama kuma Allah madaukakin sarki ya dauki nauyin kiyaye littafin shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka dauki dawainiyan kiyaye shi. Shi yasa hatta yanzu ba don kwafi din kadai ake dogara ba, koda babu kwafin da zaka zo kana karatu alqur'ani, in ka canza wasali sai ka ji mutane da yawa suna maka gyara. Idan ka cire kalma ka sa ta a koda ma'anan ɗaya ne, sai ka ji ana yi maka gyara, saboda alkur'ani baya karban canji koda baka canza ma'ana ba. Yadda Allah madaukakin sarki ya saukar da shi haka ake karanta shi. Manzo Allah sallama yadda mala'ika Jibril ya gaya mishi haka yake koyar da mu. Shi yasa alkur'ani kadai yake da irin wannan mu'jiza. Yanzu mun zo karantawa sai mu ce qul huwallahu ahad, qul kace, maimakon lokacin da aka zo ka ce manzo sallama qul huwallahu ahad, in yazo karanta da sai ce Allahu ahad kawai ko, amma shi ma sai maimaita kace kamar yadda aka ce da shi kace. Ni ma yanzu in nazo karantawa sai in ce qul a'udhu bi rabbil falak, kace ina neman tsari, maimakon in ce a'udhu bi rabbil falak ina neman tsari. Me yasa? Saboda shi qul din maganan Allah ne. Dukkan alkur'ani magana ne na Allah madaukakin sarki. So don haka wannan yana daga cikin aiki da sai na Uthman ya yi, sannan kuma falala ne wanda yake mai girman gaske, falala ne wanda yake mai girman gaske. Na'am. So ana nuna mana lokaci ai, ina ga za mu takaita kan wannan gaba. Darasinmu na gaba zai zama bada'ul fitina, shine farkon fitina, kamar yadda baya mun karanta isharat na manzo Allah sallama da yake ta gaya wa su Uthman abinda zai faru nan gaba da sauransu. So a karkashin shugabanci na wannan Uthman bin Affan, daga nan aka fara samun bude kofar wannan fitintinu da suka yi ta shigowa wayanda suke jarabawa ne, bayan an samu tsawon lokaci a cikin nasara da yalwa. Dukkan musulmi yana jin tarihin musulunci a wayannan lokuta, yana ta jin daɗi. Lokacin su Khalid bin Walid, lokacin su Abubakar ne Siddiq, ana ta jin daɗi. So a cikin sunnan Allah dama idan rayuwa ta tafi cikin jin daɗi, kuma sai jarabawa zai sake biyowa baya. Wannan a rayuwan gama garin mutane da kuma rayuwan ɗaiɗaikun mutane. Dukkan wanda bai gaya wa kansa haka ba a cikin rayuwa ya yaudari kanshi. Dukkan wanda yake tsammani shi a rayuwa zai ta samun abin da yake so, zai ta jin daɗin rayuwa, to ya yaudari kansa, ba shine sunnar Allah a rayuwa ba. Duk yadda kake jin yau kana cikin daɗi, wata rana akwai jarabawa zai zo. Wata ran za a ma rasuwa, wata ran za ka kwanta rashin lafiya jinya, wata ran za ka yi hasara ka rasa ababen da ka mallake su, wata rana za a wayi gari ma babu kai ɗin gabaki ɗayanka. Wannan shine sunnar rayuwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba abinda kuka so ba, abinda Allah ubangijin halittu ya so shi yake gudanarwa, saboda nashi ne. Ku da duniyar gaba ɗaya yana tafiyar da ita kan tsarinsa, kan kuma abinda ya ga dama. Abinda ya same ka ba sai abinda kake so ba. So shi yasa za mu ji irin fitintinu da jarabawa da suka shigo cikin al'ummar musulmai a karkashin wannan kalifanci na Uthman bin Affan a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansu, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين